tunda kusan ga su gaba ɗaya. Ya ce ka tsaya kuma wallahi sai an duba za a baka. Alhaji Tijjani ne fa. A daure mu kwanto mu. Ba shakka ba. Wani da kutubar uban da ya ga muna da awakin mata ce a sai da awakin mata ma kwanto. Alhaji Tijjani ce ku tsaya. Ku kwanto su. Ko ku sace tsari. Ya faɗi ka faɗi gaskiya. Allah ku gani. Gaskiya ne. Wani kire da dai. Allah wallahi. Aka kwanto mu ce to ga mu. Wanda sai dan zara. Barawo ne wannan. Dole. Ya da magana ce ce a ga maki. Ya ce sai an duba a duba. Ya ce sai an duba.